Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah, mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 30. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Aiman. Idan wannan ne karanku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya ku yi min like sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai, ci gaban labari. Tashi suka shiga kicin. Muniba ta ɗauko pot tana ɗaurewa ta ce Bestina, kin san me? Najma ta ce a'a sai kin faɗa my best. Wallahi tun da nake ban taɓa jin farin ciki a zuciyata kamar yau ba. Na yi baƙin cikin rashin mahaifina, na ji haushin dadi da dad dollars, but ina farin cikin ganin momina. And you know what? Ina jinki. Ya Faruk ɗina zai dawo gare ni. Murmushi Najma ta ce wallahi ni ma ƴar uwa ina taya ki farin ciki sosai. Wallahi Najma ko tunda Allah ya halicce ni ban taɓa jin son wani ɗa namiji a raina irin yadda nake ƙaunar yaya Faruk ba. Ina masa soyayyar da bana yi wa kaina. Ina masa son da zan iya sadaukar masa da komai nawa. Ina masa soyayyar da zan iya bada fansar kaina a kansa. Sai dai ina fargaban abu guda ɗaya. Me kike fargaba? Ina tsoron kar a ce yaya Faruk yana datin wata. Saboda tunda na zo gidan nan bai kula ni ba, sai ma yau fa kawai na ga ya kula ni. Ina ganin kamar ya samu wata ne fa. No, kar ki damu bestie, insha Allah babu wanda yake tare da ita sai ke kaɗai. Ki kwantar da hankalinki, ina tunanin abin da yasa kika ga baya kula ki. Saboda yana ganin kamar kina matsayin matar wani ne, tunda baki gama idda ba, but ki bari ki gama ki gani zai dawo da soyayyar ku sabuwa dan. Allah ya sa bestie, amma dai gaskiya ina ƙaunar shi sosai. Sai dai kin san me? Gobe fa zan gama. Da gaske? Mana, duk da ma dai tunda nake ya kamar ko hannuna bai taɓawa ba ballantana wani abu kin ga ba ni da. Daidai nan Faruk ya juya wanda ya gama jin hirarsu gaba ɗaya. Dan ya zo ya kawo Muniba wayanta da ake ta kira. Yana zuwa ya ji suna hirar shi sai ya tsaya ya ji. Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya shiga kicin ɗin bai juya ya koma falo. Zama ya akan kujera kunna wayan nata yayi ya shiga gallery folder daban ya gani. Zallar pics ɗinta ne a ciki. Kallon su ya fara yi ɗaya bayan ɗaya sai kuma ya turo wayan shi a aljihun shi. Ya fara turawa. Sai da ya tura su gaba ɗaya sannan ya ajiye mata wayanta. Daidai nan su Muniba suka fito da wata katuwar kula. Suka ajiye a dining, suka ɗauko plates da fruit suka yayyanka. Haɗaɗɗiyar fried rice suka yi da coleslaw ya ji ƙwai sai pepe chicken. Muniba ce ta ce to bismillah. Doctor ne ya fara miƙewa ya ce godiya da yawa kamar kin san tun kafin ku fito nake jira. Dan ƙamshin girkin ya gama cika min ciki. Murmushi kawai Muniba ta yi Najma kuma ta ɗan harare shi. Tashi suka yi gaba ɗaya suka koma dining center. Kowa ya ja kujera ya zauna. Sai da suka yi serving kowa sannan suka ɗauko drinks suka sa ma kowa a gaban shi. Sannan suka zauna su mama ta kalle su ta ce sannunku. Allah ya muku albarka ya ba ku mazaje na gari. Doctor ne ya murmushi haka Faruk ma. Doctor ya ce amin mama, but wasu ma Allah ya ba su mazan amma suke wulaƙanta su. Suna zuba su a shara. Tsakaninsa da Allah ya yi maganar shi. Mommy sai ta ce haba dai doctor. Ai ba macen da zaka ce kana so ta ki ko don kyawawan halayenka. Murmushi yayi ce ni ma haka na gani mommy, amma fa akwai tana wani wanan tana juya ni kamar gare. Da sauri Najma ta tashi daga wajen ta koma bedroom ɗin Muniba, zuciyarta a cunkushe. Mommy sai ta ce na ma gane dama Najma kake so? Wallahi mom, amma sai wulakanta ni take yi. Faruk ne ya kalle shi ya ce kar ka damu abokina, zaka same ta in Allah ya yarda. Najma tana da kirki, haka kai ma kun dace sosai. Murmushi Doctor ya ce ina godiya sosai, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi gaba ɗayan mu. Amsa suka da amin gaba ɗaya. Suna gama cin abincin Doctor ya ce ma Muniba ta kira Najma ta zo ya sauke ta a gida. Cewa ta yayi tafiyar shi ita ba za ta tafi ba da motanta ta zo. Haka ya haƙura ya tafi tare da yi wa Mommy alƙawarin kawo musu ziyara. Sai da Faruk ya raka shi ya ga tafiyan shi sannan ya dawo ciki. Mama da Muniba ne suka ce wa Mommy ta zo su je sama ta zaɓi ɗaki. Hawa suka ta ɗauki wani bedroom kusa da na Muniba.
Mommy ta kalli mama ta ce ai ba ma zan daɗe a nan ba tunda Allah ya sa na samu lafiya. Abuja zan koma cikin ƴan uwana su san ina raye ban mutu ba. Mama ta ce hakan yayi kyau sosai, amma ina ganin da kin ɗan bari kin ɗan yi ko wata 3 ne, kin ɗan ƙara warwarewa, har a gama shari'ar nan sai ki koma ko? Eh hakan ma yayi, amma zan je na gansu sai na dawo. Muniba ce ta ce tare za mu je ko Mommy, ni ma na ga family na. Murmushi Mommy ce ta ce insha Allah, sai dai kin san fani kaɗai ce a wajen iyayena. Family ɗinmu ba su da yawa. Okay? Mommy, ya kamata mu bar ki kwanta ki huta, bari na je ne wanka. Fita sai daga ɗakin mama ma ta fita. Mommy ma wanka ta shiga tai tana fitowa ta ga an ajiye mata kaya. Ɗauka tai ta saka tai sallah sannan ta kwanta. Da daddare bayan sun yi dina suna zaune suna kallo. Muniba ta ɗora kanta akan cinyar Mommy. Mommy tana shafa mata gashinta. Mama ce ta ce Hajiya kin san Muniba ta yi aure? Mommy ta ce dan Allah fa, to ina mijin? Mama ta ce ai ba sa tare sun rabu. Gobe ne ma za ta kammala iddanta. Mommy ta ce ayya bas Muniba me ya raba ku da mijinki? Hawaye ne ya fara gangarowa Muniba. Dan ta kwashe labarin kaf rayuwar da ta yi a gidan Kamal ta faɗa musu. Hawaye ne ya wanke wa Mommy fuska haka mama ma. Faruk da yake kan daini ne na game a wayan shi kanshi sai da ya kwalla. Idan shi ya kada yayi jajawur. Ji yake da zai ga Kamal a yanzu sai ya babballa shi. Yanda ya wahalar mishi da masoyiyar shi a bar kaunarsa. Ta ce ya fita ta kofar kitchen ba tare da sun gan shi ba. Bedroom din shi ya shiga, ya kashe glove, ya kwanta. Idan shi yana tsiyayar da hawaye. Zanin gadon zanen hotonta da yake jikin bangon ɗakin ya fara kalla. Yana sumbatu shi kaɗai. A haka har bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkanta kala-kala. Muniba ma tashi ta yi wasu Mommy da mama sallama ta bedroom ɗinta. Wai, ya su Kamal da Mubina ne? Kamal tun da ya furta wa Muniba kalmar saki, jiya gaba ɗaya jikin shi ya masa nauyi. Komawa ya zauna akan kujera Jacob, bai ankara ba ya ji wasu siraran hawaye sun fara zubo masa. Nan take ya ji nadamar abin da ya aikata, a ran shi ya ji abin da ya bai kamata ba, bai dace ba. Mubina kula da halin da yake ciki ne yasa ta koma kan kujeran da ya zauna. Kwanto da kanshi tai ta mayar da shi kan cinyanta, fara shafa masa kanshi tai tana goga masa saman boobs ɗinta sannan ta ce masa, darling, please kar ka damu akan wannan abin da ya faru. Ka san ina tare da kai always, an ka san duk duniya babu wadda take ƙaunar ka kamar yadda nake son ka. Kaga fa dama Muniba ba son ka take ba, to na mene zaka damu kanka dan ka sake ta? Haba wani. Ka san fa ina ƙaunar ka sosai, kuma mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da kai. Kaga yanzu shine lokacin da ya dace mu aure. Ko ya ka gani? Dan girgiza mata kai ya ce but ina tsoron kar Muniba ta je ta faɗa ma mom da wannan yarinyar Husna. Dan raina ni za ta yi. Sweetheart, kar ka damu. I know my sister. I'm very sure ba za ta faɗa wa kowa ba Allah. Saboda haka kar ka damu kaji, yanzu ka tashi ka zo mu je mu yi wanka sai mu ɗan sa wani abu a cikin mu. Ko dear? But bana son ka ce komai sweetheart. Ka tashi mu je. Bai mata musu ba haka suka je. Toilet ita ce ta masa wanka suna fitowa suka shirya kitchen ta shiga ta dafa musu indomie. Nan da nan ta gama ta zuba musu a plate ɗaya tare suka ci sai da suka gama sannan ya ɗan kalle ta ce zaman mu daga ni sai ke a gidan nan zai saka zargi a zuciyar mutane. Ki koma gida kafin bikin mu idan aka yi bikin aka gama sai ki dawo a matsayin amaryata. Ya faɗa tare da mata murmushi. Haka ne sweetheart, but zan ɗan bari sai next week na koma. Ka san that Friday da zai yi aure, so zan bari sai bayan ya yi auren sai na koma. Dama abin da ya sa na dawo nan saboda ban son zama daga ni sai shi ne. Amma yaushe za a yi bikin mu? Kar ki damu, zan je na samu dadi na masa bayani amma na so sai ba kya nan gidan, yanda zai fi yadda da maganar. Amma in kina nan shi ma zai zargi wani abu. Kuma na san Muniba tana can. Okay, my excellency. Miƙewa ya ce mata ni zan ɗan fita sai na dawo. Sai ta masa agoshi tana masa bye-bye. Yana fita da gidan Slubi ya nufa. Sai da ya ja ƙofar gidan ya ɗaga waya ya kira ta. Ina waje, my Lubi. A kumbure ta fito. Jikinta wani material ne ɗinkin ya matse ta sosai komai ya fi bata saka ba. Dan durƙusawa kai tare da ce masa, Afwan my sweetheart, please ki daina wannan fushin baya miki kyau. Yana ɓata min kyakkyawar fuskar ki, kin ji?
amma me yasa nake ta kiranka ba ka ɗagawa? Ni fa naga ka fara canja mu. Wai me yake faruwa ne? Ko kun haɗe da matarka ne? Dan na ganta rannan muna video call ta shigo ɗakinka. Kuma ka ce min ba ta zuwa wajenka, kai ma ba ka zuwa. Dan shiru ya sai ya tuna Mubina ta gani, sai ya ɗan bakar ya ce kin gane sweetheart? Abu ta zo ɗauka amma babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita. To na ji, yaushe za ka tura a maganar aurenmu? Dad ya ce ya bani 2 weeks. Idan baka turo ba zai bani ɗan abokin shi kuma a London yake. Kaga kenan na daina ganin ka har abada. Mun rabu kenan. Kuka ta fashe da shi. King Luby, stop crying, please. Hanki ya ciro aljihun shi ya fara goge mata hawaye tare da hogin nata tsam a jikin shi. Wani irin daɗi ya ji don shi tun da yake bai taɓa jin son wata kamar yadda yake son Luby ba. Sai da ta ɗan samu nutsuwa sannan ya sa ta a motar shi ya ja suka tafi. Zuwa suka yayo mata shopping sosai sannan suka wuce ya kama musu hotel. Sai da suka je suka sheƙe ayarsu tun suna can Mubina take faman kiransa ya ƙi ɗagawa. Ta yi masa miss calls sun kai 10. Ganin kiran yayi yawa ne yasa Luby cikin kishi ta ce, wai waye yake kiran ka haka ne kuma ka ƙi picking? Kin gane? Ina jin wrong number ne. Wayan ta ɗauka sai ta ga ya sa Mubina. Oh, matarka ce take kira ni fa kamar karka yaudare ni. Kana son kana soyewa da ita ni kuma ka dinga min ƙarya kana ɗauko ni kana lallatsi ni. A'a karki damu, Allah babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da matata. Shikenan na ji ta shi mai da ni gida. Suna zuwa ya fito mata da kayanta da ya siyo mata suka shiga cikin gidan. Yau Friday, bayan an sako daga masallaci aka ɗaura auren Dadi da wata tsohuwar karuwa da ta manne masa Rama ta harka, kuma a ranar ta tare a gidan. Ran Saturday, Mubina ta shirya ta koma gidan. Tana shiga falon ta tarar da Rama ta harka a zaune ta ci wani haɗaɗɗen leshi. Ga fuskarta ta ci bleaching tana ta faman taunar chewing-gum. Mubina suna haɗa ido da Rama ta harka ta ji wani irin tsoronta ya shige ta. Amma sai ta ɗan maza ta ɗan durƙusa kaɗan ta gaishe ta. Tana wani farfari ta amsa mata gaisuwar sannan ta ce mata, ke ce Mubina ko? Ni ce, okay. Kin dawo daga wajen saurayin naki kenan. Mubina ta ce saurayina kuma? Mana. Kinga, na san komai. Ke ba ƙawar Ramsi ba ce ba? Amma Ramsi ɗin ce ta ce miki wajen saurayina na je? Ke kinga, ba na son bincike. Ni ba ita ta faɗa mana ba, yanzu ki tsaya ki bi sharaɗina a cikin gidan nan. Kullum da safe za ki tashi, ki gyara min gida, ki yi wanke-wanke, ki haɗa mana breakfast. Da rana ki mana lunch, and da daddare dina, sannan ina fatan kin ji ni. But aunty ina Juliet mai aiki, na sallame ta. Tamshi kenan aunty. Tashi ce ta shiga cikin ranta a ɓace. Bedroom ɗinta ta buɗe yayi ƙura yayi kata-kata. Haka ta zage ta gyara shi ta kwanta. Waya ta ɗauko ta yi dalin numban Kamal. Yana ɗagawa ta ce ya Kamal, please dan Allah kar kai delay wajen sanar da Dad maganar aurenmu. Ka ga matar da Dad ya aura kuwa? Kar ki damu sweetheart. Gobe mu bari zuwa gobe. Oh sorry, mu bari zuwa next week. Dan kin san sai na je na ga yadda suka ɗauki sakin da na yi wa Muniba. Okay, shikenan bestina, na gode, love you too my heartbeat. Husna ce ta fito da gudu, mommy, sai kuma ta fashe da kuka. Me ya faru Husna? Mommy, ashe ya Kamal ya saki anti Muniba? Ke ba na son sakarci. Wa ya faɗa miki? Wallahi mommy da gaske nake, ina ta kiran wayanta ba ta shiga. Yau ina ƙara trying ta shiga, shine nake ce mata zan je gidan. Shine ta ce min wai ya sake ta last week. Na tambaye ta inda take ta kashe wayan, na ƙara kira switch off. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake ta fake ta ce. Ta masu sauraro na. Zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Na gode.